to ga dan bana an dawo turmi na biyu to kudawo dan shewa dan kile daga bangaren jamus kudawo shi autan bahagon umma daga bangaren goro mada da baki da hori ko kula ba ta na ya bangaren goro mada sai shi na master ali daga bangaren jamus ajana ya koko na master ali ba koko wai ajana koko ya kashe na master ali daga bangaren goro mada ajana koko gidan damba aminu kaura goje national chairman na kasa da ke birnin lagos alabar lagos ga damba na an taka turmi na harko tsakanin dan bahagwa autan mamma daga bangaren jamus shi ne mai gajeren wando baki sai shi shagon dogo balan dage daga bangaren kudu shi ne dogo mai gajeren wando wai bahagwa autan mamma daga bangaren jamus sai shi shagon dogo balan dage daga bangaren kudu gadambana an taka turmi na harko bahagwan shansu autan bahagwan kuma wai na ne zaburo kai kallo bahagwan kuma ya kashe bahagwan shansu daga bangaren jamus gidan damba Aminu Kaura goje national chairman na ƙasa gidan damba
ba amini kawla gode na shi na chairman na kasa kadan ba na anda turmi na biyu kana aldane yan koko daga bangaren guru mada sai shi aldane mumbo daga bangaren jamus wai Aljanin mumbo daga bangaren jamu shine mai ruwan wando sai shi aljanin yan koko daga bangaren kurumada yau a koma hili wai cikin dan bane a